Kai kuma ne kiran next level. Mun shiga next level. Mun shiga next level. Salamu alaikum. Abin da shi ya mun shayin nan. Dubi za a baka. Ta mun komai da komai duka. Abin da shi. Allah ke sauki wanda Kai kuma ne kiran next level. Mun shiga next level. Mun shiga next level. Mun shiga next level. Ga yawan kuri'u tan double. Mun shiga next level. Welcome to the next level. Mun shiga next level. Ga ta mun ganta a visible. Mun shiga next level. Yanzu mun zama. Kage baki. Dun mi za ka mun haka? To ka je ka yi da gaban ka. Kai kuma ne kiran next level. Mun shiga next level. Mun shiga next level. Mun shiga next level. Ga yawan kuri'u tan double. Mun shiga next level. Welcome to. Wai bello. A rayuwar nan za ka ga yanzu yare ne hankali sun yawa. Ai ko rayuwar ce sai a hankali. Ha ba. Yanzu ka duba jiya gidan dan Zariya nan yazo yana yi wa mutane rashin kunya. Wai har yaron nan na raba shi da dan uwan shi sun kaure da fada. Na raba shi amma yaron nan dan iska yaron nan yana jina. To a iyayen mu ne ba su kai lafiyar yayansu. Ai shikenan sai a ci gaba da rayuwa haka. Sai bulala jiya sai bulala sai bulala. Bulala ta kin zuwa dan makaranta an ja kawo bulala sai bulala. Ina mai bulala da nake baka labari wanda yake tsitsin ko komai shi ko siyarwa yake wai bulala a sai bulala Allah bai ya kasuwa masha Allah wato ake sai da yanzu da bulala an wanda abunka duk bulalar zamani da ake sayarwa kai itace kake karyowa kake sayarwa shine bulala. Ba za ka gane wannan ba yara sun fi tsoron irin wa'annan da. Ai bulala ta kace gaba ɗaya ma. Ga wannan ban wancan wace. Wanda kai ɗaliban ka ma wai kwan sayarwa ma jin bulala ma ba sa jin irin wannan. Ai kai ba gwaji ake wani sana a kan yana. Ai shata ne ba hawa nan. Gwada. Yana gwada. Gwada. Ai gaba ɗaya muke gawa. Kina da ciwon ka gwada ne za ka zo kai mun wannan. Tai zafi. Awa da ya bi gosta. Ina mai gida wannan ma fa za ta yi ina Kage baki.